فاشفعوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yau juma'a 8 ga watan ramadan hijira ta 1441 ya dace da 1 ga watan 5 shekara ta 2020 muna kusan karshen suratul anbiya zamu ci gaba da tafsiri a yau insha Allah daga aya ta 83 wadannan ayoyi da zamu karanta suna dauke da bayanin ijabar Allah tabaraka wa ta'ala ga annabawa wato annabawa sun roki Allah kuma Allah ya amshi addu'ar su ya biya musu bukatun su
Allah madaukaki ya fara da Annabi Ayyuba alayhi salam. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin. Wa ayyuba idh nada rabbahu Allah madaukaki yace da kuma Annabi Ayyub wato yana cikin annabawan da Allah ke bada misali da su. Izna da rabbahu a lokacin da ya kira Allah mahaliccinsa, anni masani yadurru lallai cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin kuma kai ne mafi jinkan masu jinkai. Wato ba wai gaba ɗaya labarin Annabi Ayyub Allah madaukaki yake bamu ba, la, akwai wasu muhimman abubuwa da ake so ka sani game da waɗannan annabawa. Muhimmin abin da Allah ke so ka sani shi ne yake gaya maka. Wato Annabi Ayyub yana daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam, wato yana cikin banu Isra'ila shi ma, wanda za ka samu a suratul an'am aya ta 84. Allah tabaraka wa ta'ala ya kirga waɗanda wato suka tabbata annabawa ne daga tsatson Annabi Ibrahim alayhi salam. Yana cewa wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi daud wa sulaiman wa ayyuba, kaga yana faɗa wa min zurriyyatihi, daga zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam yace akwai daud wa sulaiman wa ayyub wa yusuf wa musa wa harun. So kaga ya sanya Annabi Ayyub a cikin zuriyar Annabi Ibrahim alayhi salam. Wato abinda Allah ke so ya sanar da mu game da Annabi Ayyub shine addu'ar da Annabi Ayyub yayi ita kadai, ita ce Allah yake karantar da mu a wannan aya, domin yace izna da rabbahu, lokacin da shi Annabi Ayyub ya kira Allah mahaliccinsa, ya kira Allah, idan aka ce ya kira Allah ana nufin ya roke shi, sai yace anni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. A suratu Sad aya ta 41 nan ma ya bada labarin Annabi Ayyub, amma sai yace waskur abdana ayyuba izna da rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa'za, shedan ya same ni da wahala da kuma azaba. Amma anan sai yace cuta ta same ni. Wato karkashin wannan ayar aka karanta da mu abubuwa guda uku muhimmai da sun shafi aqida, Allah ya sa mu gane. Wannan aya guda ɗaya ta magana akan Annabi Ayyub tana ɗauke da abubuwa guda uku, dukkansu kuma sun shafi tauhidi, wanda yana daga cikin ainihin darasin da Allah ke karantar da mu. Saboda haka yasa duk wata magana da Allah ya yi akwai ilimi a cikinta, Allah ka sa mu iya ganewa. Abu na farko wanda wannan aya take karantar da mu shine al-adabu ma'allahi bi idafati al-khairi ilay. Duk sa'ilin da za ka yi magana da Allah, to ka yi ƙoƙari ka jingina masa alkhairi, kar ka jingina ma Allah sharri. Wannan darasi ne guda kuma mai girman gaske, domin ya kunshi darasin alkur'ani gaba ɗaya. Saboda duk alkur'ani in ka duba haka yake koyar da mu. Me ake nufi? Idafatul khairi ila Allah tabaraka wa ta'ala, ka jingina alkhairi ga Allah, amma idan sharri ne kar ka jingina shi ga Allah kai tsaye. Ku lura da yadda Annabi Ayyub ya yi magana. Kaga cuta ce ta samu Annabi Ayyub, Allah bai gaya mana wace irin cuta ba, damuwa dai, ko ma damuwa ta duniya wanda ta shafi jiki ko ta shafi dukiya, ala kulli halin damuwa ce ta samu Annabi Ayyub, yana son Allah ya kawar masa da ita wannan damuwar. Amma ka dubi lafazin da ya yi amfani da shi wajen magana da Allah. Wato duk sa'ilin da za ka yi magana da Allah ka kiyaye lafazinka. Me ya ce? Izna da rabbahu, lokacin da Annabi Ayyub ya kira Allah mahaliccinsa, ga abin da ya ce ma Allah, masani ya burru, ya Allah cuta ta same ni. Ka duba lafazin da ya faɗa, wannan shi ne ladabi ga Allah, cuta ta same ni. Ai akwai bambanci a kan ka ce ya Allah ka sa min ciwo da kuma ya Allah cuta ta same ni, akwai bambanci ko? In ka ce ya Allah ka sa min ciwo, to ka koma zargin Allah, ka koma faɗa ga Allah, ka koma ɗora laifi ga Allah, ka jingina mugunta ga Allah. Akwai abubuwa da yawa na aibu da ke ƙarƙashin haka. Da yake annabin Allah ne, bawan Allah ne,
sun fi mu sanin Allah kamar yadda manzon Allah ya faɗa ana a'lamukum billahi wa akhshakum bi na fi ku sanin Allah don haka na fi ku tsoron sa duk wanda ya fi ka sanin Allah dole ya fi ka tsoron Allah Allah ka ba mu sanin ka wato ladabi na farko da muke samu wannan labari na annabi ayyub annabi ayyub mai ladabi ne ga Allah tabaraka wa ta'ala yace ya Allah cuta ta same ni kaga wannan ladabi ne ai ya san cewa cutar ba ta zuwa sai da izinin Allah ko babu cutar da za ta kama dan adam a duniya sai da izinin Allah amma duk da haka bai jingina wato zuwan cutan kai tsaye ga Allah ba saboda me saboda ladabi babu malamin da ya magana akan wannan mas'ala kamar Ibn Qayyim al-Jauziyyah a littafin Bada'i'ul Fawaid a mujallar na biyu shafin 256 yace ba wai ga annabi guda bane at-tariqatu al-ma'huda fi al-Qur'an in ka dubi al-Qur'ani tun daga sama zuwa ƙasa farkon sa har ƙarshe zaka ga tsarin al-Qur'ani gaba daya hiya anna al-af'al al-ihsan af'al al-ihsan war-rahma wajud tubaf ila Allah subhanahu wa ta'ala wato duk wani abu mai kyau to kai tsaye ana danganta shi ga Allah kamar misali rahama kamar abin da ya shafi kyautatawa duk wani abu mai kyau kai tsaye sai a danganta shi ga Allah wannan shine abin da alqur'ani yake mana ishara da shi fa yuzkaru fa'iluha mansuba ilayhi kai tsaye sai a ce Allah shi yake wannan rahama Allah shi yake wannan kyautatawar wato ana danganta alkhairi ga Allah kai tsaye wala yubna alfi'lu ma'aha lilmaf'uli saboda haka ba a koye wayai aikin duk sa'ilin da ake magana rahama to sai a ce maka ta Allah ce ba a cewa wata rahama a'a kowace rahama ta Allah ce duk wata kyautatawa sai a danganta ta ga Allah kai tsaye fa idza ji'at bi af'alil adl wal jaza'i wal 'uquba amma idan alqur'ani zai magana akan adalci idan alqur'ani zai magana akan sakayya idan alqur'ani zai magana akan uquba to sai a goge danganta abin ga Allah kai tsaye sai a gina shi akan abin da yake lil maf'uli ba a gina shi ga ainihin fa'ili wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala wato sai a koye abin ba za a danganta shi kai tsaye ga Allah ba wato da farko ka dubi suratul fatiha kadai kaga fatiha dai kowa ya santa ka dubi yanda fatiha ta zo ita kadai tana koyar da kai wannan ladabi misalin sa shine a lokacin da kake karanta fatiha kace ihdinas siratal mustaqim ya Allah ka shirye da mutafarki madaidaici sai kace me siratal ladzina an'amta alaihim tafarkin waɗanda kai kai ni'ima gare su kaga ni'imar wa yake yin ta Allah ne saboda haka an danganta ni'imar kai tsaye ga Allah amma da aka tashi magana akan waɗanda Allah ya yi fushi da su fa sai aka ce gairil maghdubi alaihim banda waɗanda aka yi fushi ka lura da wannan lafazi banda waɗanda aka yi fushi waladdallina banda kuma batattu waɗanda aka yi fushi a kansu wato in ka lura shine Ibn Qayyim yace fil jaza'i ta wajen bayani akan ni'ima idan da yake Allah yana magana akan ni'ima ni'ima shi kadai yake yin ta sai yace an'amta wanda kai kai saboda babu mai bada ni'ima in ba Allah ba saboda haka sai aka danganta alkhairi kai tsaye ga Allah amma da aka zo magana akan fushi fa fushin Allah sai Allah ya ce al-maghdubi alaihim waɗanda aka yi fushi da su waye fushi da su ba Allah bane amma kaga ba a ce wanda kai fushi da su ba a suratul fatiha ba a ce banda waɗanda kai fushi da su ba a sai aka ce waɗanda aka yi fushi da su saboda ai fushin Allah abu ne mara kyau wanda bai kamata ba wa ya same shi ba so sai ya zama sai aka kawar da wannan fushi ba a danganta shi kai tsaye ga zatin Allah subhanahu wataala ba sai aka nuna waɗanda kai fushi waɗanda aka yi fushi da su saboda wani aiki da suka yi don haka yasa abin da ya shafi adalci la shakka fushin Allah adalci ne sannan jaza'uhu sakayya ce wanda yake yin ta ga wanda ya cancanta to amma duk da haka ba a danganta shi ga zatin Allah kai tsaye saboda tabbatar da wato adalci ga Allah da kuma ƙara girmamawa da samar da kamala wato ta sashin tauhidi Ibn Qayyim al-Jauziyyah yace haka in ka dawo ga tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam
shine kakan annabi ayyub ai tunda Allah ya gaya mana annabi ayyub yana cikin jikokin annabi ibrahim alaihi salam a suratu shu'ara annabi ibrahim yace allazi khalaqani fa huwa yahdini Allah wanda ya halicce ni shi yake shiryar da ni wallazi huwa yut'imuni wa yasqin Allah wanda shi yake ciyar da ni shi yake shayar da ni a kaga wadannan duk alheri ne sai ana ta dangantawa ga Allah ko Allah shi ya halicce ni shi yake shiryar da ni shi yake ciyar da ni shi yake shayar da ni saboda halittar da shiriya da ciyarwa da shayarwa duka alheri ne saboda haka ana danganta su kai tsaye ga Allah amma annabi ibrahim sai yace wa iza maritu amma in nayi ciwo fa huwa yashfini shi yake warkar da ni ka lura da yadda tsarin magana ta zo maimakon annabi ibrahim yace kuma idan ya sa mun ciwo sai ya warkar da ni kaga bai faɗi haka ba idan Allah ya sa mun ciwo wannan na ƙasa ce bai kamata ba duk abin da ya zamanto na ƙasa ba a danganta shi ga Allah sai dai kamala saboda haka mafi dacewa ka ce in nayi ciwo sai ya warkar da ni domin me duk sa'ilin da cuta ta same ka to la shakka akwai dalilin da yasa wannan cuta ta same ka ba wai wato zalunci ne Allah tabaraka wa ta'ala ya dora maka ba amma inda zaka ce idan ka sa mun ciwo kaga kamar kana zargin Allah ne saboda haka sai annabi ibrahim nasabal khalqa wal hidayata wal ihsana bit ta'ami was saqi illahi ta'ala annabi ibrahim lokacin da yake magana da Allah sai ya danganta halitta ya danganta shiriya ya danganta kyautatawa ta wajen bada abinci bada abin sha wannan ya danganta su ga Allah kai tsaye amma da yazo magana akan rashin lafiya fa sai yace wa idza maritu in nayi ciwo bai ce wa idza amrabani ba idan ya sa mun ciwo a'a sai yace in nayi ciwo fa huwa yashfini Allah shi yake warkar da ni kuma kaga nan annabi ibrahim kenan ga kuma annabi ayyub to ka dawo ga aljanu su kansu aljanu akwai musulmai a cikin su musamman aka samu suratul jinni in ka bibi aya ta 10 musulman aljanu suke bayani suka ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi mu ba mu sani ba shin sharri akai nufi ga waɗanda ke kan doron ƙasa saboda da can aljanu suna samun damar tafiya sama suna hawa wato suna zuwa sama suna samun damar leƙe da sauraron abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala yake saukarwa na wahayi ga mala'iku to daga lokacin da Allah ya aika annabi sai wannan damar aka datse ta shine mala'iku aljanu suke cewa to hana mu isa sama dinnan ba mu san dalilin shi ba shin wani sharri aka yi nufi za a saukar duniya an yi nufin sharri ne ga waɗanda ke doron ƙasa saboda su suna ganin alkhairi ne tunda har za su iya leƙen su saurari sirri na mala'iku su dawo doron ƙasa su gaya ma wasu bokaye kaga ai an taimaki mutanen duniya ga wani abin da muke jifa saboda ai gudanar da al'amarin duniya yana hannun Allah to saboda haka Allah yakan sanar da mala'iku ga abin da zai auku a doron ƙasa din nan wato duk musibar da take aukuwa a nan Allah yakan sanar da mala'ikunsa yakan sanar da mala'ikunsa to saboda haka waɗannan aljanu za su kasa kunne da sun ji sai su zo su gaya ma bokaye su gaya wa matsafa da sauransu waɗanda ke mu'amala da su to amma lokacin da Allah ya aiko manzo sai ya datse sai ya zamanto ba sa samun isa yanda da suke samun isa ba wai sun daina bane har yanzu suna yi saboda haka yasa kaga har yanzu akwai bokanci amma tasirin bokanci a yanzu bai kai yanda yake da tasiri kafin zuwan manzon Allah ba saboda a wancan lokacin sararin samaniya babu wata garkuwa kyaleta akai aljanu na shawagin su yadda suka ga dama zaka samu ba ma masu hukunci a wannan lokaci sai bokaye saboda duk abin da ya faru ya ce aje wajen boka da an je kuwa sai a samu mafita amma lokacin da Allah ya aiko manzo sai ya daddace kafofin gaba daya saboda saukan wahayi saboda saukar da wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine aljanu suke cewa to ba mu sani ba shin hana mu damar sauraron nan sharri akai nufi ga waɗanda ke doron ƙasa kaga musu danganta sharrin ga Allah ba aiko sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada amma da suka zo maganar shiriya fa sai suka danganta ta kai tsaye ga Allah tabaraka wataala ko kuwa dai Allah mai iko da duniyar yayi nufin wata shiriya ne ga waɗanda ke zama a doron ƙasa
shi yasa ya hana mu isa ga inda muke zuwa. In ka koma tarihin Annabi Musa da Al-Khidr, wanda shi ma mun samu misalai da yawa a ciki, a lokacin da suka hau jirgin ruwa, Al-Khidr ya fasa wannan jirgin ruwa. Lokacin da yake Annabi Musa bayani, yace na fasa jirgin, saboda fasa jirgi ai aibu ne. Fa'aratu an aibaha, ni ne nufin in aibanta jirgin, bai danganta aikin sa ga Allah ba. Amma da ya taho wajen marayu waɗanda ke wani birni wanda suke da wato dukiyarsu da ta zamanto tana ƙarƙashin wani kango, wanda kagon nan ya nemi faduwa, Al-Khidr ya ce ma Annabi Musa su tsaya su tayar da wannan gini. Sai ya gaya masa, wa kana tahtahu kanzul lahuma, ƙarƙashin wannan kago akwai wata taska, akwai wata dukiya ta marayu guda biyu. Wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin ƙwarai ne. Anan sai ya maida aikin ga Allah. Fa'arada rabbuka, sai Allah ya yi nufi, kaga bai danganta alkhairin makansa ba, sai ya maida shi ga Allah. Amma wancan aibu da ya aikata na fasa jirgi, sai ya dawo da shi makansa. Wato abin nufi a nan shi ne, duk sa'ilin da za ka yi magana game da Allah tabaraka wa ta'ala, to ka danganta tsantsan alkhairi gare shi. Duk abin da ya zamanto tsantsa ba alkhairi ba ne, kar ka danganta shi ga Allah, sai dai ka gina shi alal maf'ul, lil maf'uli, kamar yadda ya zo a wannan wanda karatun da muka yi, misali wa anna la nadri asharrun urida, kaga bina'un ne alal maf'uli, urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum, nan kuma sai aka tabbatar da aikin ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine fa'ili. Wato ka'idar ita ce, wannan ka'idar ta zo a suratu Ali Imran, wannan ka'ida ta tauhidi. Allah ya yi magana a kanta a aya ta 26, inda yake cewa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzilu mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u. Me yace a gaba? Biyadikal khairu, alkhairi a hannunka yake ya Allah. So mun ji cewa alkhairi yana hannun Allah ko? To sai kai tambaya, ko shin a alqur'ani akwai inda aka ce sharri yana hannun Allah? Babu. Masana qur'ani sun ce babu. Ko akwai? Babu. Amma kaga Allah ya ce biyadikal khairu, alkhairi yana hannunka, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai iko ne bisa dukkan komai. Amma babu shakka sharri baya aukuwa sai da nufin Allah. Akwai wani abin da zai auku duniya Allah ba tare da tsarin shi ba, sai da izinin Allah. Amma ba a danganta sharri kai tsaye ga Allah. Sannan an samu hujja ta hadisin sayyidina Ali bin Abi Talib, lokacin da yake magana yana cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai yi nafila cikin dare, daga cikin addu'o'i da manzon Allah yake buɗe sallarsa da su akwai wannan addu'a, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، وصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك. سيمن الله يتي والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. حديث الإمام مسلم. Wato idan annabi zai tashi nafila cikin dare, sai ya fara wannan addu'a, wanda addu'an nan gaba ɗaya ta tattara rukunnan tauhidi. Addu'ar tana dauke da bayanin tauhidi mai yawa. Daga cikin addu'ar annabi ya ce wal khairu kulluhu fi yadayka, alkhairi duka yana cikin hannuwanka ya Allah. Sai manzon Allah ya ce wa sharru laysa ilayka, shi sharri ba a danganta shi gare ka. To kaga kenan Annabi Ayyub a labarinsa a wannan aya ɗaya Allah ya karantar da mu wani ladabi da ya kamata mu sani. Duk sa'ilin da za ka yi magana da Allah, kar ka danganta mu mara kyau gare shi. Misali ai Annabi Ayyub addu'a yake, muna da bukatu ko? Saboda haka lokacin da ka tayi roƙo Allah, ka ce Allah ka sani ka sa min ciwo shekara 30 ina fama da jinya. Wannan ladabi yayi? Akwai ladabi? Ba ladabi.
wato baka bi tsarin addu'ar Annabi Ayyub ba, Allah ka sa mun ciwo, ai kana zargin Allah kenan. Maimakon haka me ya kamata ka ce? Allah cuta ta same ni, ya Allah wata cuta ta sa, karka ce ta sa mun. Hakika kam ai ba wanda ya isa ya ba da izinin isar cuta ga dan adam sai Allah. An sani cuta ba ta kama ka sai da izinin Allah, amma karka danganta cutar kai tsaye ga Allah. Ba wai dan ba Allah ne yake kaddara aukuwanta ba, sai dan me? Sai dan ka zama mai ladabi ga Allah, saboda duk abin da kaga ya auku akwai dalilin sa. Allah misali yanzu annoba da ta auku ma duniya, ai tuntuni manzon Allah ya gaya mana akwai dalilin annoba ko zina, fasikanci, riba, man duk sun zo cikin hadisin manzon Allah. Idan riba ta yi yawa, manzon Allah ya ce komi yawan arziki sai an koma tsiya. To ina ce abin da ya faru kenan, da duniya ta yi arziki, an samu karfin arziki har ana ganin ma ba za a talauce ba. Manyan kasashen duniya suna ganin ai yanzu kan talauci ma sun yi ban kwana da shi, amma in ka dubi tsarin tattalin arzikin gaba ɗaya akan riba aka gina shi, sai Allah ya turo kwayar annoba guda ɗaya daga cikin kwayoyi biliyan sau biliyan sau miliyan 150 da suke aje guda ɗaya, ya ce ga ta bari mu gani. Wala ya'lamu junuda rabbika illa huwa, saboda ta yi sa faɗa da Allah ba zai yi ba. Da Allah ya turo kwayar cuta guda sai ya ragargaza arzikin manyan kasashe, dukiyar da aka tara ta riba sai da Allah ya narka ta. Kaga hadisin manzo Allah sai ya tabbata gaskiya. Da idan an gaya maka duk inda mutum ya tara dukiya ta riba, manzo Allah ya ce komai dadewa sai ya tsiyace. Da idan an gaya maka hadisin za ka yi shakka, amma yanzu ba gashi na adili. Sannan kuma fasikancin ya kai ga har ma ana neman kasashen duniya kowace ƙasa ta yadda a yi aure tsakanin namiji da namiji ƙarara, kowace ƙasa sai ta yadda an mai da shi doka ne saboda tsabar rashin kunya ga Allah. Ta sai ga shi musiba ta zo, saboda haka yasa babu ƙwayar cutar da za ta zo sai da izinin Allah. Amma duk da haka ba za ka danganta cutar ga Allah kai tsaye ba, ba adalci ba ne, saboda ai in ka lura akwai abin da muka yi sai cutar ta zo. So idan ka ce Allah ka sa ma duniya cuta, ba ka yi adalci ba. Ya Allah cuta ta samu duniya, to wannan ka dace da tsarin addu'ar Annabi Ayyub alaihi salam. Abu na biyu da wannan aya take karantar da mu, wato Annabi Ayyub ya tabbatar mana al'amarin kaddara gaba daya yana hannun Allah ne. Fala qudrata li ahadin ala jalbi naf'in aw daf'i darrin illa bi amrihi ta'ala, babu wani dan adam wanda ke iya samar da amfani ga wani, babu wani dan adam da ke iya kawar da wata cuta ga wani, wallahi sai da izinin Allah. Saboda haka in ka ga mutum ya rabu da wata cuta da ta same shi, wannan Allah ne ya ga dama, amma ba karfin mutum bane. Ba mai iya samar da alkhairi wato sai Allah, ba mai iya kawar da wata cuta sai Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa Annabi Ayyub ya kira Allah, shi yasa Annabi Ayyub yace Allah yace mana wa ayyuba iznada rabbahu, ayyuba lokacin da ya kira mahaliccinsa, anni massani yadur, ya Allah cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mafi jinkan masu jinkai, wanda ya nuna maka babu mai baka waraka saiwa sai Allah. Saboda haka koda ma akwai wani magani da kake sha, wallahi wajibi ne ka gyara zuciyarka, kada ka koma dogara da wannan magani, zuciyarka tafi dogara da waye zai baka sauki, shine Allah. To wannan wani babi ne na tauhidi wanda mun samu na kasa akan sa tun dadewa. Galibi yanzu zukatanmu suna ga kwayar maganin ba ga Allah ba, wanda shi yasa Annabi Ayyub ke cewa wa anta arhamur rahimin, kuma in mun lura samar da waraka aikin Allah ne, ba ciwo ba magani bane, ba kuma wani tsari na likita bane. Duk inda likita ya kai ga kwarewa ba shi da damar ya warkar da wani, da likitoci na warkar da suna warkarwa, na tabbata da a yau dai likita baya mutuwa ko ai kaga da mu da su duk muna tafiya. Wanda ya gwada maka kenan, ashe ba su da dabarar kare kansu. Duk wata cuta da ka sani zaka iya kama wani, tana iya kama likita, yanda mutane ke mutuwa haka likitoci na mutuwa. Saboda haka Annabi Ayyuba yana karantar da mu abinda Allah ya faɗa mana a suratu Ali Imran ne, qul innal amra kulluhu lillah,
al'amari baki dayansa na Allah ne. Don haka kada kai tunani akwai wani tsari wanda dan adam zai kawo wanda zai samar da maslaha ma duniya wanda ya kauce ma tsarin Allah, wannan ba karamin tunanin banza bane. Babu wanda ya isa ya kawar da tsarin Allah tabaraka wa ta'ala, sai dai kai kai iya kokarinka, amma al'amari gaba ɗaya yana wajen Allah. A cikin suratul Yunus aya ta 107 Allah madaukake yace wa in yamsaska Allahu bi dhurrin, idan Allah ya wato ya same ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, babu me yaya wannan cuta saiwa sai shi Allah. Wa in yuridka bi khairin, in ku Allah ya yi ka da wani alkhairi, fala radda li fadlihi, babu wanda ya isa ya mayar da wannan falalar tashi. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. A suratul nisa'i Allah yace wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, waye wanda addinin sa yafi kyau fiye da mutumin da ya mika rayuwarsa ga Allah. Me ake nufi da ka mika rayuwarka ga Allah? Shine aslama wajhahu, inji Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya fada a suratul Luqman aya ta 22, wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin, wanda ya mika rayuwarsa ga Allah yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, to yayi riko da igiya mai karfi. Me yake nufi da ka mika rayuwarka ga Allah? Ka yarda cewar babu wani tsari da zai kare rayuwarka sai tsarin Allah, babu wani magani da zai samar maka da cikakkiyar waraka sai Allah, babu wata kariya da za ta iya baka tsaro sai kariyar Allah. Saboda haka zuciyarka ta tsaya ga wannan, wanda in ka dubi madarijus saliki na bayanin Ibn al-Qayyim kenan da malamai suka yi, ya kawo a littafin yana mujallal nabi shafi na 90, ma'anar ka mika fuskarka ga Allah shine ka mika rayuwarka gaba ɗaya ga Allah. Ka mika rayuwarka ga Allah, ka yadda babu wani abin da zai same ka sai Allah ya yi miki, kuma duk wani tsari da aka ɗauka ba zai kare ka ba idan Allah bai samar da kariyar a cikin shi ba. Fa islamul wajhi ikhlasul qasdi wa du'a'i wal amali lillahi wahdahu. Saboda ka mutum ya mika rayuwarsa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ka mika rayuwarka ga Allah shine ka yadda duk abin da ya same ka Allah ne ya kaddara, abin da bai same ka ba fa Allah ne ya kaddara. Idan kuwa Allah ya kaddara, shin za ka yi dabarar kaucewa? Idan Allah ya kaddara abu zai same ka, akwai maganin da zai hana wannan abin ya same ka? Wallahi babu shi. Saboda haka yasa ba mai daɗin rayuwar kamar mumini. Shi mumini fita yake bai damu da cewar wata musiba za ta same shi ba, saboda musibar ya yadda tana hannun waye? Tana hannun Allah. Amma ba wahalalle kamar wanda a tunaninsa yake ganin zai kare kanshi. Saboda haka in gari ya waye, to yau kuma ya za mu yi mu tsira daga miyagu, ga cututtuka, ga mayu, ga waye? Saboda haka shi yana ganin zai iya kare kansa, to wahala ta same shi. Amma wanda ya mika rayuwarsa ga Allah, ya yarda ba abin da zai same shi sai wanda Allah ya kaddara. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Saboda haka in ka fito ba ruwanka da tunani wani maye, wani mugu, wani waye, wata kwaye cuta za ta same ka, wannan duk dama Allah ya isar maka su ko. Wakafa Allahu lmu'minina alqital. Ba ka fita ma da tunanin wata kwaye cuta ko wata musiba, wani mugu, wani maye, la. Abinda Allah yake nema wurin ka shine me? Imani. Sauran kuma ka bar masa. Mutuna wasiyar da annabi ya yi ma Abdullahi bin Abbas, wasiyar da manzon Allah ya yi masa, wanda hadisin yana 40 hadis, ya ce masa ya gulamu inni uallimuka kalimati, ya kai yaro zan koya maka wasu kalmomi ka riƙe su. Yaro ake gaya ma kalmomin nan saboda tauhidi ne mai ƙarfi, amma yaron ba mai mantuwa bane, gashi ya amfani manya. Manzon Allah ya ce ihfazillaha yahfazuka, ka tsare Allah. In ka tsare Allah, me zai faru? Allah zai tsare ka, wato ka tsare tsakaninka da Allah, shikenan. Sauran tsaron ka bar ma Allah, aikin gadinka da tsare rayuwarka ka bar ma Allah, saboda Allah shine masanin gaibi. Kai baka iya sanin gaibi, baka sanin abin da ido bai iya ganin sa. Sai ce ihfazillaha tajidhu tujahaka, in ka tsare Allah zaka tarar da Allah a gabanka. Wato mutukar mutum yana tsare dokokin Allah, to wallahi duk inda damuwa ta zo take
wa raka take samun ta eh saboda Allah ya riga ya baka tsaron shi yace masa wa idza sta'anta fasta in billah in ma neman taimako zaka yi ka nemi taimakon nan daga wajen wa wajen Allah wa adam yace wa anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in da duk duniyan nan za a hadu a ce za a baka wani amfani lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayka kad katabahu Allahu laka wato duniya ba za ta iya samar da wani amfani gare ka ba sai abinda dama can Allah ya rubuta a ranar kaza mutanen gari kaza za su hadu za su yi wani abu na taimako ga wani manzon Allah yace wa in ijtama'u wata riwayar yace walaw ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayka in duniya za ta hadu akan za ta cutar da kai wallahi ba za ta cutar da kai ba sai dai gurgurdan abin da dama Allah ya rubuta a kaddara cewa wannan abin zai same ka wannan hadisi fa muna karantar da yara ko 40 hadisi manzo Allah a ƙarshen maganar sa yace rufi'atil aqlam an riga an daga alqaluma din alqalamin da aka rubuta kaddara din ma an daga wajafatu subuwar kokin da aka rubuta kaddara kuma fa manzo Allah yace sun gushe ashe kenan ba mai iya canza kaddara ko in Allah ya kaddara zaka mutu sai ka mutu ko ba haka bane ina muka bar imani da kaddara ya akace ganin inda a ce babu wannan hadisi mu ce eh to lallai Allah ya bar tsaron mu a hannuwan mu ba tsaron mumini yana wajen Allah shine abinda alqur'ani ya fada mana shine abinda sunnar manzon Allah ta tabbatar mana Allah ka samu iyayata misali akwai wani hadisi da yazo a sunan Abi Dawud yana kitabu sunna akwai kitabu sunna cikin sunan Abi Dawud akwai babin da al-Imam Abu Dawud yayi sunan sababun fil qadri hadisin Ibn Daylami shine Abdullah bin Fayruz yana bada labari wani tabi'i ne yace yazo ya samu Ubayy bin Ka'b sahabi ne sai yace masa kai sahabin manzon Allah ne saboda ka na san kana da wani ilimin da zaka warkar da ni yace masa wallahi a zuciyata waqa'a fi nafsi shay'un min al-qadar akwai wani abu da ya auku a cikin zuciyata na kaikayi game da kaddara ban gama gamsuwa ba game da al'amarin kaddara fa hadithni bi shay'in la'alla Allah an yuzibahu min qalbi don Allah ya kai sahabi ka bani labari wani hadisi wanda a dalilin sa Allah zai kawar da wannan kaikayi daga zuciyata game da ilimin kaddara babban matsala yana da kyau mu sani bayan rasuwar manzon Allah wato daga cikin rukunan imani rukunin da ya fara samun matsala shine rukunin kaddara kuma wallahi wannan rukuni sahabbai sun mana gargadi game da shi shine rukunin ka yadda da kaddara wannan rukuni a kansa ne za a yi ta samun matsala har tashin kiyama game da imani da kaddara mu koma mu dubi aqida na salaf mu dubi yaya suka ce mana game da al'amari na kaddara lokacin nan to kaga kenan bayan ma rasuwar manzon Allah shi Ad-Daylami Ibn Daylami yazo ya samu Ubay bin Ka'b yake ce masa kai zuciyata akwai kaikayi da na samu saboda haka da Allah ba ni wannan labarin wani hadisi ko Allah ya kawar da shi sai ya ce masa to barin gaya maka game da kaddara barin gaya maka law anna Allah azzaba ahla samawatihi wa ahla ardihi da dai Allah zai kama sama da kasa gaba daya ya banka su a wuta inji Ubay bin Ka'ab ya dauki duk halittar da take sama da kasa Allah ya jefa a wuta sai ya ce masa wajibi ne zuciyarka ta yadda azzabahum wa huwa ghayru zalimin lahum Allah ya musu azaba bai cuce su ba idan zuciyarka ta yi tunanin akwai wani abin da Allah zai ma bawansa har a ga cewar Allah ya cuce shi to baka yi ma imani da kaddara ba baka ma san Allah ba saboda haka ba mu anan ka dinga bada tarihi shekara ta kaza mutane sun mutu to waye kashe su Allah ne ya kashe su wanda ya yi su ya kashe su saboda haka wannan ya zama hujja da yanzu zaka hana ya kashe wasu bayin sa baka da ikon hanawa baka kuma iya hana Allah yayi ya kama bayinsa ya halaka su Ubayy bin Ka'ab yace inda Allah zai hada sama da kasa duka ya musu azaba
wallahi in zuciyarka ta kudurta cewa Allah ya cuce su baka ma san Allah ba saboda ai bayin sa ne ko shi yayi su mallakan sa ne mai halittar su ce kuma bayin sa ne saboda haka yana da damar yayi abin da ya ga dama da su wajibi ne kowanne musulmi ya yarda da wannan Ubay ibn Ka'ab yace masa wallahu rahimahum inda kuwa Allah zai hada duk halittu sama da ƙasa ya kai su aljanna kana ta rahmatuhu khairan lahum min a'malihim rahmat da Allah ya musu dinnan tafi aikin su wato ba dalilin aikin su bane in Allah ya ga dama duk duniya sama da ƙasa musulmi da kafiri sai ce kai duk ku shiga aljanna shin kai saka ce Allah ya yi zalunci ai da kai da kafirin duk mallakan Allah ne amma dai Allah bai tsara haka ba tunda bai riga ya tsara hakan ba yanda ya tsara shine zai tabbata amma wajibi ne zuciyarka ta yadda cewa babu abin da Allah zai yi mahalittarsa a ce ya cuce su sai yace masa walau an fakta misla uhudin zahaban fi sabilillahi ma kabilahu Allahu minka ka sai ni ibnu dailami da a ce zaka dauki dukiyar da ta kai girman dutsen uhudu a ce kana da zinari wanda girman sa ya kai dutsen uhudu ka dauki wannan zinari ka bada shi sadaka Allah ba zai karba ba sai zuciyarka ta yi imani da kaddara wato duk ibadar mu wallahi duk wata ibadar da za mu yi na jiki wannan ibadar ba ta karbuwa sai an dubi imani da kaddara tukuna ka yadda shin ka yadda da kaddara ko baka yadda da ita ba a lokacin da ya gama kaya masa sai ya ce masa wa ta'lama anna ma asabaka lam yakun li yuqta'aka kuma dole sai ka sani abinda ya same ka fa dama ba zai kuskure ka ba dole sai ka yadda da wannan idan wani abu ya same ka dama Allah ya tsara sai ya same ka wa ma aqta'aka lam yakun li yusibaka abinda ko ya riga ya kuskure ka dama Allah bai kaddara zai same ka ba wato ka yadda da wannan saboda haka wani ya mutu ta kaza ba dabaraka bane kai baka mutu ba Allah ne ya rubuta sai ya mutu kuma ga dalilin mutuwar ta zo an gama kai da baka mutu ba dabaraka bace Allah bai yi kwanarka ya kare bane ranar da kwanarka ta kare an gama lokacin yana yi zaka tafi saboda haka mu daina daukan kisa muna tsora mahalittar Allah ba Allah ba Allah ya sa mu gane mu dauki kisa mu dora shi ga halittar Allah mu daina dora kisa ga Allah mu maida al'amarin kisa ga Allah don aikin sa ne Allah kadai ke kashe bayi Allah kadai ke raya su saboda ka da zaran ka yarda ai akwai wani abu da ke kisa bari zamu yi maganin sa tauhidin ka ya samu matsala wallahi dole sai mun koma mun karanta tauhidi me annabi ya karantar da mu a lokacin da Ubay ibn Ka'ab ya gama gaya ma Ibn Dailami wannan amsa wani abin sha'awa a nan shine kafin Ibn Dailami ya fita daga ɗakin sai ya ce to tsaya la alayka ban yadda ba anta atiya akhi Abdullah ibn Mas'ud tunda Abdullah dan Mas'ud yana da rai ban yadda da amsar da na baka din nan ba naki dan girman Allah kar ka dauki magana ta nan kai tsaye ka wuce wurin Abdullah ibn Mas'ud ka je ka tambaye shi ya baka amsa idan ya baka amsa fatasaluhu fa'a idan ya baka amsa sai ka gwada wannan amsar da ya baka da wacce na baka saboda ka gane maganar ba tawo bace maganar tawaye maganar ta manzon Allah ce Ibn Dailami yace wanda hadisin yana al-Musnad kuma yazo a Sunan Ibn Majah Kitab al-Muqaddimah yana babun fil qadari Ibn Dailami yace fa ataitu Abdullah sai na taho ga Abdullah ibn Mas'ud fa sa'altuhu sai na ce ma Abdullah ibn Mas'ud ga bayanin da Ubay ibn Ka'ab ya min game da kaddara fa fa zakara misla ma qala Ubay sai Abdullah ibn Mas'ud ya gaya min daidai da abin da Ubay ibn Ka'ab ya gaya min wato irin abin da Ubay ya gaya min shine Abdullah ibn Mas'ud ya gaya min kuma lokacin da Abdullah ibn Mas'ud ya gaya masa sai ya ce mar'a shi Ubay ibn Ka'ab da ya gaya maka ka zo guri na me yace maka yace bai yadda ba sai ka je guri na ko sai ce to ni ma tunda na gaya maka la alayka ban yadda ba anta atiya Huzaifa sai ka je wajen Huzaifa bin Yamani ni ma ban yadda ba je kaka tambaye Huzaifa ka je shin wannan amsar da na bayar ta dace ko bata dace ba Ibn Dailami yace fa ataitu Huzaifa sai na zo na samu Huzaifa bin Yamani fa sa'altu na bashi labari ma tambayan da na mar
ban gaya mar ga waɗancan abin da suka faɗa min ba fa la faqala misla ma qala sai ya faɗa min irin abin da duk suka faɗa min to lokacin da ya faɗa min sai nayi mamaki sai nace ah kafaji wanda na fara tambaya sahabi manzon Allah Ubay bin Ka'ab ne da ya zama ya tura ni ga dan Mas'ud ya turo ni zuwa gare ta sai yace ah to ni ma ba za a tsaya kaina ba ka san abin da za a yi ban yadda ba sai ka je wajen Zaidu dan Sabitu ka je ka tambaye shi ko akwai dabarar da za ta hana dan adam mutuwa je ka tambaye shi in dai magana daga manzon Allah ce fa ataitu Zaid ibn Sabit sai na je ga Zaidu dan Sabit fa sa'altuhu na tambaye shi fa kada sai yace sami'tu rasulullahi yaqul naji manzon Allah yana fada sai ya jera hadisin yanda Ubay bin Ka'ab ya karanta shi tun zamanin farko wadannan sahabbai gaba ɗayan su sun bada wannan shaida sannan al-Imam al-Baihaqi al-Tahmid as-Sunan al-Kubra yana kitabu shahadati da ya kawo wannan hadisin sai yace ba iyakan sahabban ba ma kenan ruwina fi zalika an Ali ibn Abi Talib mun ruwaito wannan hadisin daga sayyidina Ali bin Abi Talib wa Ubadah bin Samit haka nan Ubadah bin Sabit haka nan Salman al-Farisi wadannan sahabbai duk sun tabbatar da wannan bima'ana ita ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabban shi wannan ita ce aqida akan kaddara dan haka duk abinda za a yi an riga an gama shi kuma in ka koma da tafan aqida na salaf haka zaka samu misali muqaddima ta matan al-aqidah at-tahawiyya me yace malamin yace kullu shay'in yajri duk abinda kaga ya gudana a duniya bi qudratihi da ikon Allah duk abinda kaga ya gudana a duniya kai musulmi ka yadda wannan abin yana gudana da ikon Allah ne wa mashi'atihi da nufinsa wa mashi'atuhu na tanfuzu duk abinda kaga ya tabbata to nufin Allah ke zartar da shi wala mashi'ata lil ibadi illa ma sha Allah su ɗan adam ba su da damar su yi wani abu sai abinda Allah ya ga dama saboda haka sai dai kai wahalar da zaka yi amma abinda kaga yayi tasiri to Allah ne ya ga dama fama sha alahum kana wama lam yasha lam yakun abinda Allah ya ga dama shi yake tabbata abinda Allah bai nufi ba zai tabbata ba yahdi man yasha'u Allah ke shiryar da wanda ya ga dama wa ya'sim ya bashi tsaro wa yu'afi ya bashi lafiya in ka samu lafiya to daga wajen Allah ne idan kaga ibtila'i ya same ka daga wajen Allah ne idan Allah ya jefa ibtila'i ga bayi kar ka dauka zalunci ne la adalci ne idan ya bada zaman lafiya ga bayi kar ka dauka Allah ya fifita su ne la fadlan falalaci wa yudillu man yasha'u wa yakhzudu wa yabtali adlan Allah shike batar da wanda ya ga dama Allah shike kaskanta wanda ya ga dama Allah yake jefa bala'i ga waɗanda ya ga dama amma duk wannan Allah yana yin sa ne akan adalci saboda ka ba zalimci bane wa huwa muta'alin anil abdadi wal andadi la radda li qada'ihi babu wanda ya isa ya tunkuda hukuncin Allah wala mu'aqqibal hukmihi babu wanda ya isa ya tuhunci abinda Allah ya tsara abinda Allah tabaaraka wata'ala ya tsara baka isa kai tuhuma ba wala galiba li amrihi kuma babu mai cin rinjaye akan al'amarin Allah sai al-Imam at-Tahawi yace amanna bi zalika kullihi mu salaf mun yadda da wannan gaba daya wa aikanna kuma mun tabbata anna kullam min indihi duk abinda aka karantar da mu dinnan daga wajen Allah ne manzon Allah ya faɗi gaskiya saboda ka abu na biyu shine wanda zamu fahimta dole ka maida al'amarin ka ga Allah tabaaraka wa ta'ala idan akwai cutar da ta same ka kana fama da jinya ko da magani kake sha zuciyarka tafi yadda da cewar sai Allah ya ga dama zaka samu waraka karka zuciyarka ta ta'allaka da wannan magani da kake sha idan aka wayi gari zuciyarka ta koma ta'allaka da wannan magani shirka ce Allah shi tare mu abu na ƙarshe wanda muke samu cikin aya guda da Allah ya magana akan Annabi Ayyub alaihi salam in ka dubi ayar wato tasirin addu'a bi ma'ana addu'a tana da tasiri addu'a tana da tasiri Annabi Ayyub alaihi salam yayi fama da cuta amma da addu'a Allah ya bashi lafiya ta dalilin addu'a Allah tabaaraka wata'ala ya bashi waraka saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi magana akan magani
magani ya tabbatar mana baya wato ba lalle bane ya warkar da ciwo sai an dace ko amma da annabi ya tashi magana akan addu'a fa manzo Allah yace inna ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil ita addu'a tana amfanar cutar da ta sauko musibar da ta sauka addu'a tana amfanar ta musibar ma da bata sauko ba addu'a tana amfanar ta kaga kenan ita addu'a ba ta faduwa duk sa'ilin da kai ta akwai riba saboda haka yasa muke cewa idan musiba ta samu kasa wace magani ya kamata musulmai su rike mafi karfi ita ce addu'a dan addu'a ita ce bayan da za a yi kayita ba a ci riba ba amma magani ba ba lalle bane yana karkashin mashi'atullah tabaaraka wa ta'ala fama sha akana wa ma lam yasha lam yakun wani garkuwa da muke ganin zamu dauka mu bar addu'a wallahi shirme ne mun saba mu aqidar salat babban magani shine addu'a saboda haka yasa lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan a hadisin Abdullah dan Umar sai manzon Allah ya ce fa alaikum ibadallahi biddu'ai ya ku bayin Allah ku yi riko da addu'a ya ku bayin Allah ku yi riko da addu'a saboda manzon Allah ya ce ita addu'a tana amfani game da bala'in da ya sauko cutar da ta sauko kuma tana amfani da cutar ma da bata sauko ba kuma wannan hadisin yana sahihul jami'i sahihul hadisi na 3402 irin wannan hadisin riwayar sa ta zo daga Aisha sannan an samu hadisi wanda ya zo da wannan ma'ana mawqufan ala ibni Abbas sannan akwai hadisi da ya tabbata marfu'an wanda ya zo ta riwayar Sauban yana silsilatu sahiha hadisin 154 ya tabbatar maka ba a hada addu'a da magani addu'a tana gaba da magani wannan shine abin da sunnar manzon Allah ta yi mana ishara akai dan shi magani ba lalle bane yayi tasiri amma addu'a fa lalle ka'ida ne za ta yi tasiri abinda manzon Allah ya tabbatar mana akwai musibar da bata sauko ba ma idan kai addu'a sai addu'an ta tare musibar ba za ma ta sauko din ba kage ce nan idan ma akwai maganin kaddara menene addu'a ce amma cikin ikon Allah sai muka gabatar da muka daukaka kaskantacce aka kaskanta mai daukaka Allah shi kare mu to mu je aya ta gaba فَاسْتَدَبَرَ لَهُ فَكَشَفَنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ النبي أيوب عليه السلام يا دقينا جنيا amma cikin ikon Allah bai samu sauki ba sai da yayi addu'a wanda shike gwada maka addu'a ita ce gaba don haka yasa shi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu yanda za a yi ayi ciwo manzon Allah bai hada da addu'a ba kuma addu'ar ma bai sauki me ya manzon Allah yake karanta ma iyalansa falaki da nasi saboda ya yadda maganganun Allah ne ya yadda akwai waraka a tare da su mu kuma yanzu fa mun raina su idan aka ce karanta falaki da nasu wannan zazzabin zai warka kai haba sai an hada da asibiti ai ko to shi yasa ba tasiri manzon Allah bai ki a sha magani ba ya ma yi umarni amma duk da haka annabi bai taba barin addu'a ba manzon Allah bai taba daina addu'a ba a gidansa lokacin da annabi Ayyuba yayi addu'a sai Allah ya ce fastajabna lahu sai muka amsa masa an gama kaga duk shekarun da aka yi ana shan magunguna ba su yi tasiri ba yanzu da aka ce Annabi Ayyo da Allah ya nufi zai roki Allah yana roƙon Allah fastajabna lahu sai muka amsa masa muna amsawa fakashafna ma bihi min durr sai muka yaye mar wata cuta da take tare da shi bana shakka wallahi da kasan nan yau zamu koma mu roki Allah tabaraka wa ta'ala a rana guda Allah zai kawo mana da kowane bala'i abu ne da Allah ya faɗa cikin alkur'ani to amma addu'ar mun ɗaukaka ta ko mun kaskanta an kaskantar da ita ba addu'ar aka damu da ita ba saboda haka ibadar ma an kaskanta ta ne aka ɗaukaka magani yanzu magani shi ke da daraja ko saboda haka za ka tafi da walwalar ka ba ko ba mai tsare ka za ka je famasi ka sai magani a kowane birni a duniya saboda yanzu misalan ba daga sunnar manzon Allah ba ne ba daga alkur'ani muke misali ba da turai ake misali saboda haka zaka shiga kowane pharmacy me yasa saboda akwai magani
mun bar babban magani shine addu'a sai aka kaskanta shi Allah ya samu farka annabi ayyub ya roki Allah me Allah yace fa kashafna ma bihi min durr sai muka yaye mar cutar da take tare da shi bayan ma Allah yaye masa cutar kadura tattalin arzikin sa da ya lalace sai da Allah ya maida mishi kaga iyakar abinda Allah ke so gare mu shine mu yadda da shi mu yadda da hukuncin sa mu yi imani ba na ƙarya ba to duk abin da muka rasa Allah zai maida mana kaga bayan Allah ya warkar da shi wa atainahu ahlahu muka bashi iyalansa wa mislahum ma'ahum bayan ma iyalan mun ninka mar da wasu iyalan kaman su rahmatan min indina wannan wata rahama ce daga wajen mu wa zikra lil abidina tunatarwa ne ga masu bautan Allah ashe tunatarwa ne gare mu ko tunatarwa ce gare mu anan akwai kuskuren da wasu zaka ga suna yi a littafin tafsiri aka ce Allah ya ba mu annabi ayyuba iyalinsa wa mislahum ma'ahum da kwatankwacin su tare da su a wasu littafin tafsiri sai a ce maka ai saboda tsananin jinyar annabi ayyub yaransa sun mutu iyalansa sun mutu saboda haka sai Allah ya raya su sai ya kara mar da wasu wannan ba daidai bane saboda babu kalmar rayawa a wannan aya aya ta biyu da Allah ya magana akan haka shi ita ce ta 43 a suratu saf Allah madaukaki yace wa wahabna lahu anan yace wa atainahu amma a can yace wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan minna wa zikra li ulil albab Allah madaukaki yace mun yi masa kyautar iyalansa wa mislahum ma'ahum da kwatankwacin iyalansa a tare da su rahmatan minna wata rahama ce daga wurin mu so kaga bambancin ayat suratu sad da ayat suratul anbiya anan suratul anbiya Allah madaukaki yace wa atainahu amma a suratu sad yace wa wahabna lahu ba shakka duk ma'anar kyauta ce idan aka ce kalmar al-wahhabu tana nufin Allah ya baka ba ma ka nema ba ba tare da ka nema ba sai Allah ya baka amma shi arziki sai ka nema Allah yake baka amma inda aka kawo kalmar al-wahhabu baka ma nema bane Allah zai baka kaga annabi ayyub ba ma nema yayi ba sai Allah ya maida masa iyalansa wa mislahum ma'ahum da kuma kwatankwacin su tare da su nan ma yake rahmatan minna kamar yadda ya faɗa a cikin rahmatan min indina wa zikra lil abidina yace tunatarwa ga masu ibada wallahi yana da kyau mu dauki ayan nan guda idan ma akwai ayar da ya kamata duniya ta yi aiki da shi a yau ni ina ga kamar wannan ce ko fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidina idan mun shiga cuta muka koma ga Allah me zai faru da farko Allah ya ce zai kawo na biyu zai mayar mana da asara na uku zai ninka mana alkhairi fiye da nada shi yasa yace zikra tunatarwa lil abidin ga masu bauta don babu mai yadda da wannan sai bawon Allah wanda zuciyarsa ta riga ta yadda da ƙarya ba zai yadda da wannan ba yace kai haba yaushe kuma dan an ji tsoron Allah dan an koma addu'a za a sa ba zai yadda ba amma mumini ya yadda mumini ya sani ba mai yaya damuwa sai Allah yau idan gwamnati ta yi aiki da wannan wallahi duk musibar da muke ciki Allah zai kawar mana da ita sannan Allah zai maida mana asarar da duk akai a lokaci guda saboda yadda da Allah wanda ya nuna maka shi Allah in ka kusance shi to dadin ni'ima ne in ka nisance shi fa dadin shiga uquba ce da azaba saboda ba za ka samu komai ba sai da yaddan shi wannan yana da ta'aliqin da Ibn al-Usaymin yayi game da tafsirin al-Jallalain in ka dubi tafsirin Jallalain shi ya kawo wannan bayani yana cikin tafsirin da suka zo da wannan akan cewa iyalan annabi ayyub sun mutu la wato shi Allah bai ba mu labarin annabi ayyub kamar tasuniya ba duk wani labari da ka ji game da annabi ayyub matansa kaza sun yi kaza waye duk ƙarya ce iyakar abinda Allah ya faɗa kenan a cikin alqur'ani babu ma hadisi daga manzon Allah wanda annabi ya bada labari game da annabi ayyub alaihi salam ba kuma su sahabbai
ba sa tuhumar Allah da manzon shi. Idan Allah ya tsaya akan magana, sahabbai ba su neman kari. Iyakar abin da Allah ya gaya mana, Annabi Ayyuba alaihi salam ya samu wata cuta, wannan cuta ta shafi ransa, wannan cuta ta shafi tattalin arzikinsa, wannan cuta ta raba shi da iyali. Kuma Allah ya tabbatar mana da Annabi Ayyuba ya roki Allah, me ya faru? Allah ya yaye masa cutan, ya mayar masa da iyalin, ya ninka masa asarar da yi. Yace kuma tunatarwa ne ga masu bautan Allah. A suratu Saf yace zikira li ulil albabi, tunatarwa ne ga masu hankali. Ashe kaga masu hankali su za su gane, saboda haka ba wai Allah ya raya wasu da sun mutu bane. Babu wata ayar da aka ce Allah ya raya ma Annabi Ayyub alaihi salam wasu daga cikin iyalansa waɗanda suka riga suka rasu, wanda shine bayanin da Ibn al-Usaymin yayi. Yace faja'al al-mu'allif al-hibata bi ma'na al-ihya, shi abinda Allah ya faɗa, yace wa wahabna lahu ahlahu. Wahabna kuwa ba a hayaina lahu bane, la wahabna lahu kyauta ce, li'anna al-ihya yahtaju ila thubut al-imata min qablu. Kafin a ce Allah ya raya sai an ce Allah ya kashe, babu inda Allah ya ce ya kashe ma Annabi Ayyuba iyalansa. Amma hakika idan mutum musiba ta same shi, mun riga mun sani ba duk mace ke iya zama da shi ba. Za ka samu kana da mata, wata matar ba ta iya zama da kai idan musiba ta same ka, sai ta rabu da kai. Musiban nan ko ta cin bayan arzikinka, ko kuma a rashin lafiya ne na jinya, wato ita tana zama da kai ne saboda rayuwar ta yi daɗi. Idan har ta canza ta ba za ta zauna da ita ba. Maza ma ana samun irin su ai, yana zama da mace ne saboda tana da kyau ko saboda wani riba da yake samu, amma da zaran yanayin ya canza sai ya rabu da ita. To wannan ba wai tsari ne wanda yake annabawan Allah sun tafi akan shi ba. Saboda haka shi Allah tabaraka wataala yana bamu labarin Annabi Ayyub akan cewa lallai iyalansa sun rabu da shi, ba abin mamaki bane. Iyalansa su rabu da shi, tunda hadisin manzon Allah ya tabbatar mana akwai annabin da ya yi wa'azi duk duniya ma ba wanda ya bi shi, haka ya tafi. Ko kaga dai ba wanda ya kai annabi iya wa'azi, amma wallahi duk iya wa'azinsa haka ya mutu ya tafi, ya ba kowa a kafirci. Akwai annabin da ya yi wa'azin amma an samu mutum ɗaya tak ya bi shi, ba mamaki matan shi ne. Wani kuma an samu mutum biyu, ba mamaki matarsa da ɗan shi, ba mamaki ma ba a gidan ba ne. Haka manzo Allah ya faɗa mana cikin hadisi. To saboda haka Annabi Ayyuba da yayi ciwo, Allah ya tabbatar mana iyalansa sun guje shi, amma da Allah ya warkar da su, ya warkar da shi, ya mayar masa da iyalansa, kuma Allah ya ƙara masa ni'ima akan tada, ya ninka mar ni'ima saboda kawai ya yarda da Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce babban jarabawa da take ga ƴan adam. Shin zaka yarda da Allah ko zaka dogara da dabararka? Domin da yawa in ka lura ita duniya a yau ta fi dogaro da ilimi, wato abinda iliminmu ya bamu mun yarda da shi, amma maganar Allah fa ba za a yarda da shi ba. To mu muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan gefen sunnar annabinsa, ya sa muna cikin waɗanda za su yarda da maganar Allah da ta manzon shi. Za ci gani? To za mu dakata haka. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah maɗaukaki ya gafarta mana kurakurai. Akwai mutane da suke aiko tambayoyi, insha Allah za mu riga amsawa kaɗan kaɗan. Kuma wasu suna neman addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi addu'o'inmu. Allah ya karbi ibadarmu, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya sa zuriyarmu ta yi albarka, Allah ya haɗa mu gaba da ya gidan aljanna, Allah ya kyauta ƙarshenmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amin. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahul bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak wa min al-yaqin ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.